Umma ciki ne da ni. Kowane ɗan adam da kika gani akwai da siga da irin kaddararsa take zo masa. To bari ki ji in gaya miki daga yau sai yau. Kar ki ƙara shiga sabgata ki harkar ki ne harkata. Insha Allah wata rana zai zama labari. Kanwata zuciya da ruhi lissafin su iri ɗaya ne idan ba a bibiya ba akan bar mutum a baya. Kanwata yaya umman mu ɗaya da kai fa. Ke dalla malama ba magana ake miki ba. Sai ka ce ba musulma ba? Ki tawakkali mana Sumayya. kaddarar rayuwa tana bin bil adama ne a lokacin da yake daga sawunsa ita kuma take dora nata a gurin idan kaddara taka gajeriya ce kakan buga lissafi ba daidai ba a wani lokacin kuma kai tunanin kiyayya ce ta yawa idan baki wasa bai ni zan kashe ki ni ne ajalki sai na ga bayan ki insha Allah zan yi kokari na kare kaina daga gare ka a komar da ya saka ne a cikin ruwa garin ya fatso kifi sai dai kuma lokacin sai gashi kwatsam ya fatso irin dorin ruwan nan a lissafinsa ta ya zai fito da ita kuma ta ina zai bada ita kanwata wannan sako ne daga zuciyata musamman ina son inna lillahi wa inna ya zan iya cire son musul a cikin zuciyata dama abin da zan zo gani na mare ta ko za ka rama mata ne ba a guzuru kuma ba a shaho sai dai lokacin idan rayuwa ta yi karfi takan bibiya dan adam bukatarsa a daidai lokacin da bukatar ta sa shi ma take bukatarsa kanwata duk abin da zaka faɗa kai ta faɗa bakinka ne Ko da na mutu kisan cewa hakan zai sa ni farin ciki. Ka bi ka sa mata karanta da wajen Allah ni ban gane ma ni inda ka fuskanta me ke damun ka haka. kanwata nema cikin nema wani kuma haramun ne kanwata ranar wanka ba a boyin cibi haka lissafin yake tabbas ya buga lissafinsa irin nata lissafinsa da yake a ina suka batta a ina za su dauko ta kanwata yayi shadi Kuma ke baki da komai ne a cikin jakanki? Me ke damun ka haka? waye wannan ne ai na daɗe da sanin haka ke da ina ruwanki tunda ya ci da ya baki ba shikenan ba kamfanin sharaɗa film production suka ɗauki na muku wannan ƙatatar shirin mai suna kanwata ɗaukar nauyin shirin inusa tayo shiryawa ahmad safwan dz labari tsarawa da kuma bada umarni ma zango sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel youtube ɗinmu mai suna inusa tayo tv nan ne kadai za ku fara ganin wannan shirin kai tsaye wannan shirin zai fara zo muku ne duk ranar laraba misalin karfe 8 na dare kanwata bibiyar ta shine lissafin sa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wadda kwana suna na yi zango wanda ya rubuta ya tsara kuma ya ba da umarni a cikin shirin kanwata insha Allah mun saukar muku tilera wato tallan shirin kanwata a jiya juma'a kenan kuma in ce yau juma'a tunda dai har yanzu muna ranar juma'a a youtube channel ɗinmu mai suna inusa tayo tv a nan mun saka muku ita complete haka sai ku garzaya ku kalla wayanda ba su kalla ba kenan saboda mun ga kallo sosai na haka wayanda ba su kalla ba sai su garzaya su kalli wannan tilera domin an ne za ku bambance ya shirin kanwata zai kasance domin shirin kanwata bai na ƙara faɗa muku zai insha Allah za ku samu abin da kuke nema a cikin wannan shirin na haka dai ku garzaya ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa a wannan youtube channel din namu mai suna inusa tayo tv wassalamu alaikum na gode to jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh suna na dai inusa tayo kamar yadda kuka sani kusan aikin kanwata to jama'a albishin nesa ta zo kusa wannan yau ne fa za mu saka muku trailer kanwata a YouTube channel ɗin mai suna Inusa Tayo TV don haka sai ku je ku subscribe dan na kararrawa sannan kuma za ku kawai dai na gode dai